Assalamu alaikum wa rahmatullah. So insha Allah a gurguje ba da ɓata lokaci ba zan nuna muku yadda za ku aza extension wallet akan wato Mrs. Browser extension wallet na MetaMask. Saboda wannan update ɗin da na zo muku da shi yana buƙatar dole sai mutum ya aza extension wallet wato na IDOS wato IDOS network. So kamar da kuke gani za ku yi searching Mrs. Browser naku waɗanda suke da ita already suna da ita, wanda ba su da ita su ce please to see download nata kamar da kuke gani ga ta nan Mrs. Browser. So za ku shiga kan Mrs. Browser ɗin. Idan kuka shiga kan Mrs. Browser ɗin, so kafin ku yi adin ɗinta za ta ba ku damar lokaci ku yi set up ɗinta as default. So ga shi nan sai ku set up ɗinta. So idan kuna so ku aza wannan extension wallet na Mrs. Browser na MetaMask, so dole ya kasance kun mai da Mrs. Browser ɗinku akan desktop site. Za ku taɓa kan nan ne, idan kuka taɓa kan wannan digaggan guda uku zai ba ku dama za ku ga inda yake da desktop site. In nan ma ba ku ga desktop site ba za ku gani shiga shi ne recent tab. Za ku taɓa shi, da kun taɓa shi zai koma akan ainihin wato desktop site. So daga nan sai ku yi searching na MetaMask extension. Already za ku ga shi ni ga shi ya riga ya fito. Wanda baya da shi za ku yi searching nashi sai ku taɓa kai. Kafin ku yi searching na shi wannan extension ɗin ku taɓa kai, already ya kasance wallet ɗinka ka riga ka buɗe wallet ta MetaMask kuma kana da passphrase ɗin ka riga ka yi saving nashi. So sai ka yi copy na passphrase ɗin kamar yadda kuke gani. Idan already mutum ya riga ya copy na passphrase ɗin nashi misali, so kun ga gashi na ya nuno mana Mrs. Browser MetaMask amin. So sai mu taɓa kan MetaMask ɗin. Idan muka taɓa kan MetaMask ɗin za mu jira ya gama loading saboda issue of network. Yauwa kamar yadda kuke gani, so yana buɗewa a nan already za ku ga ya nuno muku na add to Chrome browser, add to Chrome. Sai ku taɓa wurin add to Chrome ɗin nan za ku ga yana scrolling gashi yana searching zai nuno muku wannan abun sai ku danna OK. Kamar yadda na gaya muku dole sai an mayar da ita desktop site sannan ake iya aza extension. Kuma nan wurin nan da nuna muku shine ake taɓawa a mai desktop site kamar yadda kuke gani. Za ku ga zai kuma desktop site. Idan ma bai kuma desktop site ba naku idan za ku gan shi nan da kun taɓa za ku ga ya hau kan desktop site. Yauwa so yauwa za ku ga ya hau kan desktop site yanzu gashi yana searching. Already wanda na hibbe kan desktop site zai mai da shi akan desktop site ne. So za ku ga shi yana searching saboda za a yi adding ɗin shi to Chrome. Za ku ga shi yana searching. A Chrome browser muna da issue of network. So kun ga already gashi ne ya nuna remove from Chrome browser. So idan ya nuna wannan remove ɗin kowane space za ku iya taɓawa. Wannan filin da ya wuce kowane space za ku iya taɓa kamar yadda kuka ga na taɓa shi. So already za ku ga MetaMask ta hito. So wanda yake da wallet already ka riga ka copy na passphrase naka za ka danna I have an existing wallet. So daga nan zai baka dama import using secret recovery phrase wannan kenan sai a taɓa shi. So daga nan zai ba su dama a sa passphrase ɗin. So already na riga na yi copy nawa kamar yadda na gaya muku. So zai ba da dama sai a yi pasting nashi already na kun ga riga shiga zai ba da dama a sa continue. So daga nan zai ba da dama a sa password. Password ɗin za ku sa first capital letters, small letters da kuma numbers haka. Daga nan kun ga create password. To duka kowane za ku isa kan wannan sai ku sa continue. So kun gani your wallet is ready. Open your wallet ko kuma manage default setting maybe. So kun gani yanzu wallet ɗin ya riga ya yi creating yawa kun gan shi. So haka shine ake aza extension wallet. Duk wanda ya haka so ya riga ya aza extension wallet akan wato ainihin browser naka ta Mrs. Browser.
saboda akwai wato ainihin network ɗin da idan suka zo za su ba su dama ai connecting na wallet kamar irin wannan update wanda na kawo muku na iDOS. So in ka shiga Mrs. Browser kana da extension wallet ɗinka direct zai baka dama kai connecting na wallet. In ka taɓa kan MetaMask ɗinka to zai zo ne da kai direct nan zai baka dama sai kai connecting shi kenan. Ina fatar an fahimta, don haka wannan shine yadda ake aza extension wallet ta Mrs. Browser insha Allahu ta'ala. Already wurin da na gwada muku inda yake nuna cewa wato add to Chrome, yana gama add to Chrome ɗin nan kawai duk inda mutum ya taɓa akan wannan filin zai baka dama ka yi adin na shi passphrase naka. Bayan ka adin na passphrase naka zai baka dama ka sa password, daga nan ka yi adin extension wallet. Wannan shine ake cewa extension wallet. Don haka duk lokacin da za ka yi connecting na MetaMask ɗinka wani network to ba sai ya mishi ka cikin wallet ɗin ba, in dai akan browser ɗin da ka yi adin nashi ne haka za ka yi, ko a Mrs. Browser ko a Chrome browser haka aka aza extension wallet. Ina fatar an fahimta. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Kar ku manta a danna mana like sannan kuma a mana subscribe akan wannan channel namu mai magana Aliyu Sama'ila Balarabe. Na gode.